masu cewa Atiku Abubakar ya bar PDP wai alaraka taki gona ai sun tafka babban kuskure. Ni ina goyon bayan Atiku Abubakar da ya bar PDP 100% kuma mu magoya bayan wazirin Adamawa duk inda ya tafi wallahi muna can ƙasan nan da arewa da kudu ba mutumin da za a buga zaɓe ya samu kudu maso gabas ya samu kudu maso yamma in ba wazirin Adamawa ba kuma ya samu nan arewa. Kana nufin PDP ba wanda za su babu to a tsaida mu gani a tsayar mu gani ba yanzu ba ana son a yi ganganci janata ya dawo zaɓe ba a ganganci ne gangancin gangan ma to ai taɓare za a yi saboda sun kashe jam'iyyar. Shin Hajara Yano an kashe jam'iyyar ne sai mutum ya zauna aka zo wuke ya ce ba za a yi firamare election arewa ba sai a Fatakot aka yi kuma Allah ya bi Atiku nasara ya ci ka ji dalilin faɗan wuke da Atiku karka raba ɗaya karka raba biyu shi Atiku Abubakar mutum ne mai yafiya mutum ne mai haƙuri kuma ba mutum ba ne maci amana mutum nawa suka ci amana su kuma ya zo ya yafe musu to irin waɗannan shugabannin su ake bukata su zo su mulke mu kuma wallahi in dai ba mutuwa ya ba in so 1000 zai fito takara wallahi Hajara Yano muna tare da wazirin Adama to wannan bawan Allah kuma in ba mu goyi bayan sa ba mi za mu yi sannan ai PDP ta yi asarar da shi kenan ta mutu PDP wallahi ta mutu tunda ba waziri babu waziri ai it shine PDP a kawo muna wani cikakken dan PDP babu na amana ta mutu ma ai ba wai ai ta mutu masu fitowa suna ce su ƴaƴan PDP waɗannan ai duk abin da ƴaƴan abin da ake cewa ne ai duk ba ƴaƴa bane na halas